Music at 360house.com.ng. Assalamu alaikum mutan garin Kano da kewaye. Da kyakkyawar dama ta samu wurin ganin cewa kun zo kun haska gidajen ku da latest labulluka na gani na fa'a na kasarani. A wannan katafaren kamfanin mai taken suna Abdullahi Sarki da Enterprises sun tara da mu labulluka na gani na faɗa sannan ke. A wannan katafaren kamfanin ne kadai za ku samu labulluka irin su MM, sannan ba a nan suka ba sun wadata mai irin su YGS, sannan akwai S Bola da sauransu. Wannan katafaren kamfani aljanna jihar Kano. A wannan katafaren kamfanin ne kawai na Abdullahi Sarki zaka samu irin su SZ. Ba a nan suka tsaya ba, sun wadata mu da ƙarafunan labulaye latest one na gani na faɗa na kecere ne. Wannan katafaren kamfani aljanna jihar Kano ke. Wannan katafaren kamfani yana nan a Ibrahim Tayar Kantin Kwari Market, filin parking. Katafaren kamfani muna nan a gidan Bukar Makoda number 94. Sai kun zo, kwastoman mu ku ne abin alfaharin mu. Masu bukatar kayayyakin mu a duk inda kuke a faɗin Najeriya za ku ɗauki da lamba kamar haka: 080-62-58-48-96. Muna alfahari da kwastoman mu a duk inda muke. Abdullahi Sarki General Enterprises alkhairi ne sai kun zo. Ci gaban ka nake so baby na, daga hannu gobe na addu'a.